Ba na so yaro na ya zama 'yan ta'adda, ba na so yaro na ya zama kidnapper. Yaro na yana son Allah, yana son addinin shi. Ba na son yaro na ya zama abin da ba na so. A taimaka min, a dawo min da yaro na. Yau ya ce miliyan nawa kuka samu, ce ba mu sako miliyan ma bai kai ba. Mun yi bara mun ansa kuɗi ba mu samu kuɗi ba, don Allah ka saka mana yaran nan. Sai ce fa shi fa ko yaran nan za su yi shekara 10 ne a hannun shi, sai fa ya ansa kuɗi kafin ya sake su. Dan shi ba zai yi asara ba, dan ya siye su ne ba zai yi asara ba. Sai ya ce mu mai gaya maki gaskiya, wallahi Sadiq bai bi ruwa ba. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiyar Al'umma TV, zafafan labarai da dumi-dumi. Ku yi mana subscribe kana ku danna ƙararrawa. Mun gode. Tafiya aka yi da shi. Dama ba can sun ce maki za su tafi da shi ba, suna son shi, to haka suka tafi da shi. Gaskiya muna cikin ɓacin rai, muna cikin tashin hankali. Kullum da asuba sai mun yi kuka. To wallahi al'umma, kullum cikin rayuwar nan wani abu idan ka ji sai ka tausaya kamar ka yi kuka. Yanzu wannan wanda kuke ganin ta, sunanta Farida Ibrahim, mazauniya jihar Kaduna ce. Tun shekara ta 2024 watan tara aka ɗauke mata 'ya'ya guda 3. Aka shiga da su daji sai da ta biya kuɗin fansa. Bayan ta biya kuɗin fansa da ƙyar aka samu aka dawo da 'ya'ya guda 2. Akwai ɗaya wanda yake can gudun sunan shi Abubakar Sadiq, tun lokaci yana da shekara 10, yanzu shekarar shi 12 yana hannun su, suke cewa sun burge shi. Ta shiga nan ta fita, yaron nan ya dawo, amma har yanzu ba a san inda yake ba. Wasu daga cikin su ma suna kiran ta su yana Niger, an karɓar mata kuɗi an mata komai, amma yaron ta yana can sun riƙe su. To babban matsalar da take fuskanta shine yanzu wani hali yake ciki. Bari mu je ku je da muka zanta da ita. Sunana Farida Abdulrahim Adeleke. Abin da ya faru da ni shine shekara da ya wuce can 2024, muna kwance cikin gida, 'yan ta'adda suka shigo mana da ni da 'ya'yana, suka tafi da mu, suka fitar da mu ta window, suka tafi da mu. To a daren ranan muna da yake na wuni ina ta aiki, to na gaje, a gaje nake ranan. To suna ta tafiya da ni, na kasa tafiya. Suka ce in zauna, za su je su ɗauko babur su zo su ɗauke ni. Amma can sun riga sun wuce da 'ya'yana guda 3, maza 3 sun tafi da su. Sai na zauna ina jiran su. Sai wani abu yake ce min, haka zaki zauna kina jiran su? Sai na tashi na cika mata tafiya, na koma baya. Sai ga su suka zo kuma wallahi da babur ɗin za su zo su ɗauke ni. Sai na ɓoye, na ɗan laɓe na ɓoye, suka yi ta nema na, ya kusan awa 1 suna ta nema na, amma Allah ya sa ba su ganna ba. Sai suka tafi, suka wuce da 'ya'yana, ni kuma na ci gaba da tafiya har na samu na shiga wani gari. 'Yan JTF ɗin wurin suka dawo da ni cikin unguwanmu a daren ranar. To da safe sai suka yi waya, dama sun tafi da wayana, sai suka kira da wayana suka ce su ne suka zo suka kwashe 'ya'ya. To yanzu abin da suke so miliyan 100, biliyan 50, 500 million, half a billion. Muka ce a'a, kun sa abin da kuke faɗa kuwa? Suka ce ai su sun sani kwarai, su ba jahilai bane, 1/2 biliyan suke magana. Muka ce to ina za mu samu? Muna da 1/2 biliyan muke zaune a irin wannan gidan, don Allah ku taimaka mana. Suka ce dai sai mun ba su kuɗin nan. A cikin sati na 1 da muke ta waya da su, da yake akwai wani yayana da yake waya da su, shi muka ba, don in sun kira babansu kuka yake yi a waya, ni ma kuka, ba ma iya magana da su. Sai muka ba yayana, shi yake waya da su, kawo miliyan 5 ɗin za su saki mana su 3 ɗin. Aka yi arrangin, aka kai masu a wani daji can hanyar ina ne, Polwaya ne, Rijana dai. Muka ji suka wahalar da mu dai sosai ma kafin ma muka iya samun su. Muka kai masu kuɗin muka ba su. A cikin kuɗin da aka ba su suka ce wa'yansu kuɗi a ciki ba su da kyau, 100,000. Da suka gama kirgawa suka ce ba yi da kyau, to ba za su sake yaran ba, mu je mu canzo. To dama ranar Lahadi, muka ce to sai ranar Monday, a nan fa maganar ta canza kuma gaba ɗaya. Sai wani daban ya dinga kiran mu, ya ce
shi ya siya yaran ne a hannu 'yan su ta'addan, ya siye su miliyan 50, amma shi zai rage mana mu kawo miliyan 25. Muka ce ta yaya kuma ba mun kai masu kuɗi, ya ce manta da maganan nan fa, in dai muna son 'ya'yanmu mu manta da maganan nan, shi abin da zai iya mana. Muka yi waya to da 'ya'yan kuma suka ce gaskiya ne, baban nan shi ya an so mu, shi zai taimaka mana, mama ku ba su kuɗin da suke so. Muka ce to mun sai da komai mun kai musu miliyan 5 da wani abu, ina za mu samu wani kuɗi kuma. Yaro na yana ta ce dai ku dai nema, muna dai hannun wannan baban dai yanzu, amma dai ba a dukan mu yanzu, su wa'ancan ne suke dukan mu, baban nan dai bai dukan mu. Sai baban sai ya ce yana son ɗaya daga cikin yaran, shi na sakiyan Sadiq, yana son shi in za mu bashi. Mun ma da muka faɗa ma an ce strategy ne dan dai mu nema kuɗin da wuri ne, shi yasa ya ce yana son shi, ashe yana yi da gaske ne. Sai ya ce yana son yaron, dan Allah mu bashi, shi zai kula, ai duk wanda ya ce yana son yaron ka ai kai yake so, zai kula da shi har aure ma zai mai, dan Allah mu bashi. Muka ce ta yaya, ka yi haƙuri mana, guda nawa muka haifa, ka yi haƙuri ka ba mu yaran nan gaba ɗayansu. Sai ce a'a fa, sai ya bar maganan ma gaba ɗaya. Ana nan muna ta kiran shi, muna ta roƙan shi, yau ya ce miliyan nawa kuka samu, ce ba mu ko miliyan ma bai kai ba, mun yi bara mun ansa kuɗi ba mu samu kuɗi ba, dan Allah ka saka mana yaran nan. Sai ce fa shi fa ko yaran nan za su yi shekara 10 ne a hannun shi, sai fa ya ansa kuɗi kafin ya sake su, dan shi ba zai yi asara ba, dan ya siye su ne, ba zai yi asara ba. A ƙarshe dai sai suka samu issue tsakaninsu a can, da yara suka dawo suke faɗa mana wannan fa, wai suka samu issue a tsakaninsu can, an kawo masu bindigogi, shi yana da wani ƙani, shi ogansu din ana ce mai Kacala, yana da wani ƙani wanda is next to him, to suna magana suna faɗa akan bindigogin waye za a ba menene. Sai ya yi fushi, sai ce zai kashe dukansu, adda su victims din, adda su yaran shi kidnappers din, zai kashe su. Sai ya yi fushi, to shi kanin shi sai ya yi tunanin cewa wannan yadda ya fushi haka zai iya kashe su fa, sai sauri sai ya kashe su, sai ya kashe shi ogan. To sai magana ta canza, sai wani yaron shi shine ya rike yara na guda 2, na ma san sunan shi da har yau muna waya da shi, shine ya rike su. A ƙarshe shi ya sakan mana su, ya ansan 500 da wayoyi da su minerals da menene, ya ce dai mu siyan mai da waya da MP, duk muka siyan mai, muka kai mai a hanyar Rijana din, sai ya sake su 2. Aka ce ta yaya na ɗayan, sai ce ai ya buruwa. Muka tambaye yaran da suka dawo, suka ce da gaske ne. To na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, to shikenan, na gode wa Allah, aka Allah ya so, dama Allah ya bani kuma ya karɓi abin shi, na gurguma kaddara. To muna nan, yaran dama ka san yara ƙanana suna yawan magana, lokacin da muka kai wani bishiya muka ga maciji, sai na ce ku bani labari ta yaya Sadiq ya shiga ruwa har ruwa ya tafi da shi. Sai su yi shiru. Ina tambaye baban babban cikinsu sai ya zara min idanu, a'a ka bani labari mana, ta yaya Sadiq ya bi ruwa. Sai wata rana da suka dawo da Islamiyya, sai na ce Amir dan Allah ka gaya min, ka bani labari mana. Sai ya ce mu me gaya maki gaskiya, wallahi Sadiq bai bi ruwa ba. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, tafiya aka yi da shi, dama ba can sun ce maki za su tafi da shi ba, suna son shi, to haka suka tafi da shi. Tun first week, tun ranar da baban nan ya an so mu a hannun wayancan, baban ya zo yake ta duba shi, ya sa wani ya tafi da shi. Sadiq ya waiga ya ce in ta mai addu'a, so 3 ya gaya mu, ya ce Amir ina tsoro, ka dinga min addu'a, ka dinga min addu'a, wai so 3 kanin shi ya gaya mai, wai tun ranar ne. Me ra'ayinku akan wannan al'amari? Ma haɗa comment section.
duka abin da muke ɗauke da shi kenan a daidai wannan lokacin. Sai kuma an jima idan kun ji mu ɗauke da waɗansu sababbin shirye-shiryen kamar kullum. Kada dai ku manta kuna tare da tashar Gaskiyar Al'umma TV. Tashar shirye take domin kawo muku muhimman labarai, faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa a koda yaushe. Don kasancewa cikakkun 'yan wayannan tasha, ku yi mana subscribe kana ku danna ƙararrawa domin kasancewa tare a koda yaushe. Gaskiyar Al'umma TV tana godiya a gare ku. Mun gode.